أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد بر المحجلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa mahalatta masoya annabi sallallahu alaihi wasallama da bayansa na gaske, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah da ya sake tara mu a wannan taro mai albarka, wanda a yau ake maganar kimanin rabon da a yi shi shekara 10. Haka malami nake ce mun tarra wajen rasuwar mahaifiyarsu, Allah ya jaddada mata rahama. To da ya gaya min sai kaina ya ɗaure, sai na kwashe shekara 10 a shekaruna, dama ni nake yi. To yanzu haka tira shekara 10 a shekaruna nawa kenan gaba ɗaya. Ai ba zan gani ba. To Allah ya mana muwafaqa. Allah ya sa yanzu da ya dawo kuma ba zai yanki ba ila yaumiddin. Allah ya ba mu albarkan ma'aikin Allah. Mun gama da Rabi'ul Awwal, dama watanni ne suke a jere na alkhairi da albarka, tun al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Sani, sai a tafi Jumadal Ula har zuwa Ramadan. Dan yanzu garuruwan Yarabawa suna nan yanzu ne ma suke rura wutan maulidin nasu, su bai tsaya ba, saboda su ba sa clashin, ana yi a can ana yi a nan. A'a, sai dai rana ɗaya sai a ɗunguma a tafi, sai zama gaba ɗaya an cika dan a kambama. Gobe sai a tafi gurin ka, jibi sai ga duk kowa ya zo. To Allah ya mana muwafaka. Wannan rana an keɓe ta ne don tunawa da ɗaya daga cikin bayin Allah wanda suka yi shuhura a duniya, Shehu Abdul Qadir Jilani, Muhyiddini was-Sunnati, Abu Salihin Al-Ghawsus Samadani wal Indilun Nurani. Shehu Abdul Qadir Jilani, Allah ya dada shi, ya ba mu albarkacinsa. Kafin nan, ya sunanmu 'yan ɗariƙa, haka ake cewa ko? Ɗariƙa. To, mecece ɗariƙa? Don mu gane, mecece ɗariƙar, kuma ya take, kuma meye matsayinta a musulunci. Saboda haka ce ɗariƙa da yawa zata muke yi wani abu ne daban, musulunci kuma wani abu ne daban. Shi yasa sai a yanzu sai mutum ya daki kirji ya ce ni bana wata ɗariƙa, ni sunna nake yi. Sai kai dariya, saboda duk kamus ɗin duniya an kaje fassara a sunna shine a ɗariƙa. Fassara a ɗariƙa a sunna. Duk wani dictionary na larabci da yake fassara larabci zuwa larabci, in ka tambaya wai da Allah ma huwa sunna, zai ce maka hiya ɗariƙa. Wa ma huwa ɗariƙa, zai ce maka hiya sunna. Ashe da abu ɗaya kuke faɗa, da kai da kake cewa sunna kake, da shi da yake yin ɗariƙa, da abu ɗaya kuke faɗa. Zai iya cewa ai ita sunna annabi ya ce mu yi ta, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Sai a ce haka ne, annabi ya ambaci sunna a cikin hadisi, kuma ta zo a wasu ayoyi daga alkur'ani. To amsa shine yanda Allah ya ce ka yi sunna a harshen manzan Allah, haka Allah ya ce ka yi ɗariƙa shi ma a harshen manzan Allah. Yana nan a cikin alkur'ani, Allah yana ce mana wa alla wistaqamu ala ɗariƙati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da za su tsaya akan ɗariƙa, da mun shayar da su ruwa
mai yawan zuba mai daɗi. To da ɗariƙar da sunnar duka in fassararsu ta ba mu ɗaya, abin da suke nufi shine su ɗora ka a hanyar da za ka bi ka sadu da manzan Allah. Shi ne aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ita ce tafarki na, wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bi la'allakum tadhakkarun. Wannan ita ce hanya ɗaya, kada ku wasu hanyoyi ku yi nan ku can sai ku halaka. To shi mai sunna sai ce ai kaga mu sunna sunanta guda ɗaya, amma ku kun karkasa, kai ɗariƙa kaza shi ɗariƙa kaza shi ɗariƙa kaza, kun yi ɗariƙoƙin da yawa duk kuma kuna cewa na manzan Allah ne. Sai a ce duka na manzan Allah ne, domin ubangiji cewa yayi wallazina jahadu fina, wanda duk suka yi kokari a cikin ɗaukaka, a cikin taimakon addini, suka yi ibada, suka nemi shiriya, Allah ya ce lanahdiyannahum subulana, za mu shiryar da su subulana. Me fasara subulana? Za mu ɗora su akan hanyoyinmu. Ashe ba hanya ɗaya bace. Sabilu shine hanya ɗaya, subulu hanyoyi da yawa. Yanda Bahaushe yake cewa hanya Allah ta fi ta cali. Shi yasa za ku ji an zo an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani sai ce ya Rasulullah, wai wani aiki ne yafi ne? Sai annabi ya ce masa jihadi. Can kuma sai wani ya zo ya tambaya Rasulullah wani aiki ne yafi? Sai a ce masa biyayya ga iyaye. Wani sai ya tambaya wani aiki ne yafi? Sai a ce masa ciyarwa. Ashe mai manzon Allah yake nufi? Yana kallon kowa abin da ya dace da shi ne. In garjejen mutum ne mai karfi sai a ce jihadi. Mai kuɗi ne, me ya fi cancanta mai kuɗi ya yi? Ya ciyar. An ba wa Bishr ibn al-Haris al-Hafi labari, aka nuna masa wani mai kuɗi, aka ce wannan alajin yana da tsayuwar dare, baya bacci da dare. Sai ya murmushi ya ce taraka halahu wa akhadha bi hali ghairihi. Ya ba abin da aka sa shi, ya kama abin da aka sa wani. Shi ai ba ce aka yi dole sai ya ta qiyamul layl ba, duk da in ya ƙara abu ne mai kyau, amma an ka kana sallah, alhaji yana fitowa da 100 ya tsaya bakin ƙofa, sai ya kawo maka su 10. Da ya ce a ba wannan 10,000, gidan can ba shinkafa akwai buɗa, wallahi ya fi ka kwana kana sallah. Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya sare mana kowa da kowa ce. To me yasa ake yin sunna ko ake yin ɗariƙa? Shine gajarta hanya wajen samun Allah da yaddasa da kwaikwayo da annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sauƙi. Kawai ma'anarta shine makaranta, iltizamin wata makaranta da za ta koya maka ga yanda Allah yake. Wani sai da shi irje ce kada Allah rabu da su, ni Allah zan bi da ma'aikin Allah, abinda Allah ya ce zan bi, da abinda manzon Allah ya ce. Can kuma sai ganshi ya ɗauki littafi ya tafi makaranta. To makarantar da ya tafi gurin Allah ya tafi ko gurin manzon Allah ya tafi? Gurin wa ya tafi? Gurin malaminsu. To wannan malaminka da zai koya maka Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, to ka bi hanyarsa kenan, ɗariƙarsa ka bi. An gane? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana umarni da mu riƙi mutanen kirki, ya zama muna tare da su a koda yaushe. Yana gaya mana wattabi' sabila man anaba ilayya. Allah ya faɗa cikin Qur'ani yace ku duba ku ga wanda yake yawan mayar da al'amarinsa zuwa gare ni, to ku bi hanyarsa. Mutawalli Sha'rawi da yazo fasar nan sai ce abinda ake nufi ana magana da ma'aikin Allah ne, amma da al'umma saki. Ai lan takuna wahadaka, innama sabaqaka unasun tabu qablaka wa anabu wa kum ma'ahu. Ai ita hanyar ai ba kai kaɗai bane a cikin ta, ba kai kaɗai bane, an riga ka tafiya. To da haka sannan zuwa saboda haka ka duba ka ga wane ne ya riga ka tafiya a hanya, sannan zuwa. To sai ka kwaikwayi irin yanda yi, sai ka kwaikwaye shi. Yanzu ina son fara zuwa Lagos,
kasuwanci, an gane. To sai in nemi waye ya san hanyar Legas ya taimaka ya raka ni, ko kuma ya gaya min yanda hanyar Legas take, sai in samu sauki. Idan na samu wanda ya san hanyar da kyau, zai gaya min in kai tafiya kilomita kaza akwai rami, akwai kwana kaza, akwai yan gob suna gudu a daidai kaza, akwai custom a guri kaza, akwai wata kwana ta yi kaza, kaga ya san hanyar da matsalolinta, to zai gaya min. To shine Allah yake cewa kunu ma sadiqina, ku zama tare da masu gaskiya. In ka zama tare da su, ba za su bari ka tuntube ba. Yashabu shaykhan arifan masalik yaqihi min tariqihi almahalik. Menene amfanin ka samu jagora? Shine ya dinga tuna maka Allah. Kaga wani kana ganin sa zaka tuna siyasa, wani ka ganshi zaka tuna duniya, tataccen dan duniya ne. Wani ka ganshi waka zaka tuna, wani ka ganshi sai ka tuna kudi, wani ka ganshi kasuwa, wani kana ganin sa zaka tuna Allah. To su ne wanda aka ce ka zama tare da su, su ne waliyan Allah. Domin hadisi ya tabbata, Ibn Kathirin ya ga tafsiri, an tambayi manzo Allah, ya Rasulullah, wai suwaye auliya'ullahi? Sai ce allazina izaru'u zukirallahu, wanda ana ganin su za a tuna Allah. Saboda in kana ganin su, dan adam mai yawan mantuwa ne, shine ma'ana al-insanu. Shi yasa aka ce duk sallah a tuna mana kafin a yi. Shi kuma mai tuna mana manzo Allah ya ce Allah zai cece shi, zai fi kowa tsawon wuyaren alkiyama, ba zai sha wahala ba. So 5 ba muke sallan nan, amma duk sallah sai an tuna mana, saboda mantuwa irin tamu. Mu kuma ba a ka muka dauka ba, kakanmu ma yana da mantuwar. Allah ya ce walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Annabi Adamu shi ma an yi magana da shi akan kada ya ci itaciya, kuma sai ya manta sai ya ci. Sai muka zama al-insanu saboda kasirun nisyani, yawan mantuwa. To shi yasa ake son ka samu wanda zai dinga tuna maka Allah lokaci bayan lokaci. Ai kaga ko Annabi Yusufu, Ubangiji ya ce ba dan lokacin da Zaliha ta so ta jefa shi a cikin tashin hankali, ta nemi ta yi lalata da shi, Allah ya ce walaqad hammad bi wa amma biha laula an ra'a burhana rabbi. Ta so sai Annabi Yusuf ya yi lalata da ita, shi kuma Ubangiji ya ce sai Allah ya tsare shi bai yi ba. Me yasa Allah ya ce laula an ra'a burhana rabbi? Ya ga garkuwa daga Ubangijinsa. Malaman tafsiri suka ce mahaifinsa Annabi Yaqubu ne ya bayyana a gurin. Da ya ganshi sai da kirjinsa ya ce sai ya dawo wa'ayinsa. Duk wani abu da ya shiga yana ganinsa sai kauci. To kai ma ya zama lokaci, ka zama baka ma zuciyar taka hisabi, ka zama lokaci bayan lokaci, saboda an san za a shagala, a shiga cikin iyali, a dan kunna dan waƙoƙi, a dan waye aji, ya tafi kasuwa ya manta, ya shiga office ya tafi harkokinsa ya manta. To ya kamata ka samu wanda kuma za ka ringa zuwa gurin da za ka ringa tuna Allah, kai kuka. Shi sa sai aka ce mutum ya samu wanda zai bi ya dinga tuna masa Allah. Shine kawai ma'anar ɗariƙa. Muna zaluntar ɗariƙa su tari a gurin rashin fassara ta daidai. Malam Kabar ya ce laisa ɗariƙu bi an taqula tashadduqan ana qadiriyun aw ana tijani. Ba wai ɗariƙa ba ce mutum ya fito yana cika baki na ni dan qadiriya ne, ni dan tijjaniya ne, ni dan shazaliya ne, ni dan arusiya ne. Ba haka ba ce ɗariƙa. Ko kana kai ahlus sunna ne. Inna ɗariƙa takhalluqun wa tahaqququn bi haqa'iqil imani wal ihsani. Ɗariƙa shine a ga kafi kowa kwaikwayon Annabi, kafi kowa ihsani, kana bautawa Allah kamar kana ganin sa, in baka ganin sa shi yana ganin ka. Amma dan ajiye mun kuɗin nan kafin in dawo kuɗi sun bata. Ina ɗariƙa? An gama bayan ɗariƙa, an sha kwana, wai kuma kai dan ƙadiriya ne ko dan tijjaniya, kafi kowa iya surfa shari'a. Kai ne baka haƙuri a unguwa, an san ka, baka kula da haƙƙin maƙotaka, baka sauke nauyin iyalinka, baka iya magana ba, kai makaryaci ne. Ba ɗan ɗariƙa ba ne kai. Ai ɗan ɗariƙa shine takhalluqun wa tahaqququn bi haqa'iqil imani wal ihsani.
anan muke ce mata ɗariƙa, wasu garuruwan at-tasawuf ake ce mata, wani garin kuma az-zuhudu, a zamanin tabi'ai az-zuhudu ake cewa. Sai ka fi kowa kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi abinda shi Abdullahi dan Fodi yake cewa tajriduna liman lahu tasarrufu ma'ahati qari ghairihi tasawufu. Da muka cire duk wani abu da ba shi da alaka da Allah muka wurgar da shi, muka kama komai da yake da alaka da Allah, to wannan shine sufanci. Sufi ba a ganin sa a rafkane, dan dariƙa ba a ganin sa a shashance. Dan dariƙa tafiya yake kamar yana tafiya akan kaya, saboda takatsantsan kai ya saba wa Allah. Duk mun ga yanda magabatan mu suka ba Allah, mun ga yanda suka fitattike cikin ambatan Allah. Allah kai mana muwafaka. Dan dariƙa yau lazimin ma baya yi, duk sallah aka ce kawai kai 166 amma baya yi. Amma yan dariƙar da lazimin su 70,000 60,000 kullum sai ya ce la ilaha illallah 60,000 ko 70,000 ko 100,000 sittuna alfan alba'una alfa saba'una alfan kullum min yulfa. Haka malam gabar ya ce amma an ɗan kasuwa ne ko ma'aikaci ne an mai uzuri kullum ya ce la ilaha illallah so 12,000. Shi ne mai uzuri falyal zamis ne ashara ulufa zu sababin li harikar sujufa, shi ne lazumin suluki. Amma wannan da ake 166 wurdin matan gida ne, wurdin ahalin dari. Kai nawa kake? Ka san nawa kake sa aljunka, ka san nawa ne budget ɗinka, amma baka san zikiri nawa kake ba a rana. To shi dai Allah ta yi kasiran ko wazakirin Allah, duk sanda zai magana zikiri sai ce kasira. Idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay'. Can ba nan ba. Idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wa dhkurullaha kasira. Duk sanda kai magana zikiri sai Allah ya ce kasira. To tambayi kanka nawa ne kasira a kasuwa? Nawa kake so ka samu a kudi? Da yawa nawa ne da yawa a gurinka a kudi? Miliyan nawa? To yanda take a kudi a lissafin ka, haka lissafin yake a lissafin ambatan Allah. To sai aka dora mutane aka ce an kallafa musu su lazumci makarantar wani a cikin masanin Allah da ya fi su sani, to su bi shi. Da haka da ƙwarin kanka wallahi ko Kaduna ba za ka iya zuwa ba, ballantana halara Allah. In ka ce wai ni na isu ba ruwana da kowa, independent ne ni. Yanda sarkin Katsa ne taɓa gaya malam wani shekara da malam ya je, ya ce ka karɓi lazumin kakanka da ya kafa wannan masarautar, ya ce shi ba ruwansa da wata ɗariƙa fa, ni independent ne. Malai da ke ƙasa ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa ƙarya kake, wannan kujerar ta fi ƙarfin independent. Shehu Usman ne ya kafa ta. Malam Shehu Usman suka ce sai ga sarki ya hantsulo da kan karaga, ya ce na tuba alaka namu. Don haka batun mutum ya ce wai ni kawai abin da na gane shi zan yi, to ya zama shehu jaha. Ai baka san gaskiya ba, ka santa ne. An ce kai shehu me yasa ba a kada kai kullum? Ya ce ka taba ganin an kada gaskiya? Wai shine gaskiya. Duk abin da ya gane shine gaskiya. Sai ka samu malami. Ka samu malamin da in zuciyarka ta kumbura ta ce ma ta je gu kaza sai sake ta. Shekarar da muka fara karatun maulidi na gida, wasu na kai malam an yi kokari, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Wani malamin da ya zo ya koma, da muka je da na je mai bangajiya, ya ce ka ban kunya. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ban kunya. Ya ce kana magana kamar daga bakinka take fitowa ba daga zuci ba, kaza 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 kaza. Ashe shi sage mun gwiwaye a lokacin, saboda kada zuciyata ta ce ma na iya, sai yake mai da ni lambar 0 in ji wai sannan na fara. Albabul qulubi malam, ka samu wanda suka san Allah, sai mutum ya zo ya ga wai shi yayi wani mafarki, an ce shi wani waliyi ne. In ka je gurin malam sai ce ka ci gaba da istighfari. Ashe abin ya kai haka kuma, saban yayi nisa. A ci gaba da istighfari.
maleji ake sa maka wai kan zuciyarka ta gani ta ce ma kai ne wani daga san da ka ce wani Allah zai tankaɗo ka. Allah kiyaye mu. To shine ɗariƙa malamai. Tasawuf akwai shi tun zamanin annabi. Wani zai ce maka kai ɗan ɗariƙa ne, kadiriya, tijjaniya, arusiya, ai duk wannan ba su a zamanin annabi. Ya ce to ban da shirme irin naka, annabi yana nan wata ɗariƙa kuma zan yi. Ai sai dan zama sahabi. Martabar sahabi ta fi kowace ɗariƙa martaba. In ko kaga sahabi to wa za ka bi? Sai da ka zama tabi'i. Babu. Da haka wannan da kaga an yi wani ilimi ne aka tsago shi daga cikin ilimai saboda kai ya tsufa. A zamanin annabi wani abu sunansa ilimin nahwu ko ilimin hadisi ko ilimin usulul fiqh, saboda gaba ɗaya annabi shine malamin kowa, shine malamin komai, kuma a haɗe yake bada ilimin. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake ga mana cikin alqur'ani, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha bihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayati. Allah ya yi wa mu'minai baiwa da ya aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin su yana yi musu karatu, shine yatlu 'alaihim ayati. Daga cikin aikin da manzon Allah yake musu, wayu zakihim, yana tsarkake su. Me ya zakihim? Yana tsarkake zuciyarsu, yana wanke ta, yana haskaka ta. Shine sufanci. Shi sufanci dama ba da jikinka yake magana ba, da zuciyarka yake magana. Kuma shine ɗariƙa malamai. Idan muka kama ta da gaskiya, muka same ta a hannun malamai na gaskiya, to shine sai a ce kamar ka zo gurin likita ne, algatu malam, yana so ya baka magani, algatu malam, sannan sai ya ce to maganin da zan baka kullum ka sha panadol guda 2, ka sha antibiotic guda 2, ka sha kaza guda 2, ka daina shan ruwan famfo, ka daina kwana a waje, ka daina kunna fanka. Kaga abin da likitan ne ya gaya ma, ai lafiyar jikinka za ka samu. Sai ka ce masa na yarda doctor, to sai likita ya ce to ni kuma zan dora ka akan magani, sai ka ci gaba. To shine abin da ɗariƙa take. Ka kai wa malam kukan zuciyarka, ya za ka yi da zuciyarka in har annabi Yusuf ya ce bai san yadda zai da kansa ba. Wama ubarri'u nafsi wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa man rahima rabbu. Ko zuciya, wannan zuciyar ta jikinmu kafira ce, ga ta nan a jikin kowa. Wannan zuciyar da take jikinka ga ta nan, to wannan zuciyar kafira ce. Ba ka da abokin rigima a jikinka irin wannan zuciyar da take jikinka. Idan ka iya faɗa da zuciyarka, to ka huta, saboda so tari abinda za ta ce ma ka yi ba daidai ba ne. Da yawa zuciyar kai ko na daidan ta ce ka yi, to tsaya ka caje me take nufi ne a cikin wannan umarnin da ta yi min. Da yawa za ta kawo maka romo yana ƙanshi, amma in ka sha roman min haisu lam yadri anna summa fi dasami, wallahi guba ta sa a cikin roman, in ka sha sai ka mutu. Da haka in ka iya da zuciyarka sai ka zauna lafiya. Sai a ganka wataran ka sa shadda, wataran sai ka sa a koko, dan yadin nan dan a koko, komai kankan da ka sa, ba ruwanka ba kallaba kanka wata rayuwa ba. Sai ka ci abinci shinkafa da mai, in ba ta samu ba ma sai a dafa abin da ake cewa a ci a sha ruwa, a nan haɗa gero da wake da waye da a haɗa a dafa. Wannan wallahi ba daɗi ba ragi, shine sufanci. Ya Allah ka ba mu. To mu a nan ƙasar Najeriya, sanda zuwa, sai iyayenmu da kakanninmu suka alakanta mu da Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, tun kafin zuwan Shehu Usmanu. Ɗariƙar Qadiriyya ita ce ɗariƙar da ta fara zuwa Najeriya. Dama ai akwai musulunci tun zamanin sahabbai. Zamanin Sayyidina Usman aka kawo musulunci Najeriya a ƙarƙashin Uqubatu dan Nafi'in al-Juhani. Shi kuma ya naɗa wani komanda a ƙarƙashinsa, Uqubatu dan Amir al-Fihri. Shine ya zo har wani gari a Nijar
da ake ce masa Kawara, to ta nan ya shigo da musulunci. Lokacin ba wata Nijar ba Najeriya, gaba ɗaya a haɗa miki. Kaga yanzu mu ne 'yan Nijar dariya, ba za mu yi musu dariya ba, saboda sai da musulunci ya je Nijar sannan ya zo Najeriya. Har yanzu akwai asarin da sahabbai suka bari a garin Nijar, dan ana ganin ma akwai raguwar kabarinsu. To ta nan musulunci ya tsaulko har ya shigo nan Najeriya, sai zama akwai musulmi. Domin akwai Shehu Yahaya ‘yan Doto kafin ka je Sokoto, tun zamanin Imam Malik ya ɗauko mazhaban Malikiya ya kata Sokoto. Da haka mutanen Larabawa nan suna san Najeriya saboda arzikin manzon Allah. Za a gani kamar Shehu Tunisi, ai Balarabe ne, mai kargo, mutumin Tunis ne. Shehu Muhammadu Zahra Balarabe ne. Shehu Fatah Buras Balarabe ne. Shehu Muhammadu Zahra Sheka Bukhari. Shehu Fatah Sheka La'il Khairati. Duk Larabawa ne wa'annan waliyan da za ku ji ana waliwa na waliyan. To ko a nan ma unguwar ta ma ai duk Larabawa ne. Ƙulƙul Larabawa ne, su ne asalin sunan ƙulƙul din aiko. Duk an faɗa. An ce mutanenmu ne suka je za su sai kaya a gurin Larabawa, tunda su mutanen nan ba sa jin Larabci, sai su yi magana da Larabawan su ce ya nawa wannan, to suna jin nauyin magana, sai Larabawan su dinga magana da su suna ƙul ma'ana faɗa abin da kake so ka faɗa, faɗa abin da kake so ka faɗa. To shine sai in za a je wai siyo kaya, sai su ce za mu je gurin yan ƙulƙul, wai Larabawan nan masu cewa ƙul. To daga haka shine sunan aka ce ya kama ƙulƙul. Larabawa ne suka zaune ta, ga dandalin Turawa, ga alfindiki, duk Larabawa ne. Saboda hasken da yake ƙasar, an ce ƙasar garin Najeriya musamman Kano irin ƙasar Madina ce, kuma haka ne. Haka annabi ya ga Shehu Magili a mafarki, ya ce ya ɗauki ƙasar garin Madina ya zagaya da ita, duk ƙasar da ya ga ta yi daidai da ita, to ya zauna ya kafa zuriya a garin. Shi ne na zagayowa Shehu Abdulkarim Magili sai ya zo har Kano daga garinsu Algeria, Tuwat, yana zuwa Kano sai ga ƙasar ta yi daidai, sai ya zauna a zauren tudu unguwar Sharifai, duk jikokinsa ne. Shehu Magili Allah ya dare shi, shi ne je ziyarar ma'aikin Allah, sai irin hadiman nan masu rufe ƙofa sai suka rufe, suka ce ba zai shiga ba, lokaci ya cika a kulle. Ya zauna yana kallon wubbaran, yana kallon rauda, yi wata kasida mai tukan zuciya. Bushiraka qalbi hadha sayyidul umam wa hadhihi hadratul muqtari fil haram. Idin gazuba kira yana ya sayyidi ya rasulullah ya sanadi ya man liqasidihi amnun minan niqami ya ashraful anbiya ya man shafa'atu ammat al khalqi min urbin wa min ujmi. Yana tabiyawa sai da yazo wani guri yace ya Ahmadu wa ya Ababakarin wa ya Umaru nazilukum fi amanin ghairu munhadim. Yace ya annabi Ahmadu, ya sayyidina Abubakar Siddiq, ya Umarul Faruq, ga baƙonku a waje za a tozarta shi. Sai ga kofa tana kokawa da mai rufita, yana ja tana ja, bal sai ta bal. Shine ya shiga yaje yayi wannan munajati, ya gana da kakansa. Allah ya ba mu albarkarsa. Shi an samu hotonsa yana nan anguwar Sharifai, an yi shi. Allah ya ba mu albarkarsa. Shehu Suwidi ya zo Najeriya, duk dai wannan Larabawan sun zo. To da haka sai ya zama shi ma Shehu Abdulkadir Jilani da ransa qaddasallahu sirrahu, a siyahar da yayi sai da ya zo Najeriya, ya zo garin Ƙauren Namoda, a nan gidan kakannina, gidan Malam Mahi Kambari. To a nan in wanda yake son labarin cikakke, to in yaje zai samu, dan an yi da kakanninsu sun sani. Kakanninmu Kambarawa kenan sun zauna a nan. Akwai wasu kukoki guda biyu, ya zauna a ƙarƙashin wannan kukai ya yi halwa. Ka san shekararsa 20 yana siyaha, shine ya ban mutane ya shiga daji don neman yadda Allah, yana ibada. Yayi nan ya can, ya je ya kai haske inda ya gani, inda kuma zai tsotsa shi ma ya je ya tsotso.
sai dai shekara 20 baya garinsu yana yawo ya dinan ya binan ya binan. Shine shi mun zalake cewa alqaita nafsaka fil matalibi daliban qurbal ilahi wa qad balagta munaka. Da ka in yayi magana dole duniya ta amsa, saboda Shabul Qadir ya ce ya gurzaransa sai da ta samu abin da take so. Ta tili sirri ayatun mansusatun wara ya shu ajnihatin biha maqsusatun ma fil manahili manahalun musta'adhabun illa wali fihil alazul adiyabu. Allahu ya Allah ما زلت أرتأ في ميا دين الرضا حتى وهبت مكانة لا تهب فغدوت مخطوبا لكل كريمة لا يهتدي فيها اللبيب فيخطب. الله يا الله يا أنا بلبل الأبراء أملأ دوحها ضربا وبالألياء باز أشهب أفلت شموس الأولين وشمسنا أبدا على فلك الأولى لا تغرب. الله يا الله يا الله يا مولانا. haka ji ma ziltu arta'u fi mayadin rida. Duk inda Allah ya aje yaddarsa sai da na bi gurin, hatta wihubtu makanatan la tuhabu, sai da aka bani matsayin da ba a bayarwa. Yace shine na fito nayi magana ga dautu makhtuban li kulli karimatin la yahtadi fiha al-labib fa yakhtubu. Ana bulbulul afrai amla'u daw hada raban wa fil aliyai bazun ashhab la ilaha illallah. To zaman Shehu Abdul Qadir a Najeriya zuwan sa kauran namuda ya sa 'yan Najeriya sun shiga ɗariƙar Qadiriyya. Allah ya ba mu albarkarsa. Abu na biyu, sai zama duk littafin da 'yan Najeriya suke karantawa na ilimi, ɗaliban Shehu Abdul Qadir ne suka rubuta su tun daga asali. Dama ya faɗa, wala alimun illa bi ilmi ya alimu, wala salikun illa bi fardi wa sunnati. Haka ya ce Allah ya yarda in dai ka ga malami a yanzu to yana da alaƙa da ni. Duk littafin da ka sani wanda 'yan garin Hausa suke biyawa to Shehu Abdul Qadir ne ya yi shi ko kuma ɗalibinsa. Tun daga kan Majma'ul Bahraini har izuwa sama, sai dai in mai littafin ya girma Shehu Abdul Qadir. Majma'ul Bahraini waye shi wanda ake biya mana a makaranta. Shafa'ati yawmal qiyamati haqqun. Kwanda yana ne yanzu? Malam Kamaluddin Adamu na Ma'aji. Dan Malam Adamu na Ma'aji. Mai mu gode Allah Qadiri. Dai kai mu ga Abdul Qadir. Sai wanne? Sai daga shi in ka gama sai 40 hadisi. Shi kuma Imam Nawawi ne shi. Littafi ma musamman ya kan Shehu Abdul Qadir Bustanul Arifi. Sai ka tafi Mukhtarul Hadisi. Sai Bulughul Marami. Sai mai duk gaba ɗayan su ɗaliban Shehu Abdul Qadir. Sai Ibn Hajar. In ka dawo ɓangaren fiqh tun daga Alari, Lahallari, Shehu Abdurrahman Al-Akhdari dan Qadiriyya ne, Shaduliyya, mutumin Algeria. In ka duba littafin sa Ad-Durratul Bayda, yayi bayanin alaƙarsa da Shehu Abdul Qadir. Sai Ishmawi, shi da ma ƙarara ya faɗa sunansa Abdul Bari, sai ce me Ar-Rifai. Dan ɗariƙar almajiri Shehu Abdul Qadir ne Rifa'iyya, saboda Ibn Rifai qara'indi wa salakani tarlaqtu fi tariqil Qadir. Shehu Ibn Rifai almajiri Shehu Abdul Qadir. Adami tas'a ala kulli wali wa ala Ibn Rifai sadwati. Allah Allah Rabbuna, Allah Allah. Haka yace Ibn Rifai almadini Shehu Abdul Qadir sun yi zamani da, amma ya masa biyayya, mutumin Ummu Abida
shi ma ya ce wa ala raqabati. Sai me sai iziya shi ma ya faɗa yace sunansa Aliyu sai ce ashaduli dan dariƙa shazuliya ne. Shazuli ku almadiri shi Abdul Qadir. Sai me askari mutasar dukkaninsu adirawa ne. To wannan alaƙar da 'yan Najeriya take da ita da almadiran Sidi Abdul Qadir sai ya sa da yawa daga cikinsu suka shiga ɗariƙar ƙadiriya kuma ya zama suna mata biyayya a cikin silkinta. Abu na uku na kusa da ƙarshe lokaci ya kusan cika shine kasancewar alaƙar 'yan Najeriya da jinin manzan Allah. Mutanen Najeriya suna son annabi a dalilin san da suke wa annabi yasa suke son jikokinsa. Ka ce wa ɗan Najeriya jikan annabi ne wannan ai magana ta ƙare saboda girman da suke gani na ma'aikin Allah. To a sharifan ma Shehu Abdul Qadir sharifi ne na musamman. Zahabi a cikin lissafin da Siyaru Alamin Nubala ya ce Shehu Abdul Qadir shine alhasibun nasibu. Alhasibun nasibu shine sharifin gaba da baya. Ba mahaifinsa sharifi ne Alhassani, mahaifiyarsa sharifi ya ce Alhusaini, ta kan Sayyidina Hassan ta kan Sayyidina Husain, kuma jikan Sayyidina Abubakar yana da alaka da Sayyidina Abubakar, yana da alaka da Sayyidina Umaru, yana da alaka da Sayyidina Usman. Dukkaninsu wayannan ya tsotsa haskensu. To sai ya zama tun da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati taraktu bikum ma in tamassaktum bi ma lan tadullu ba'di, hadisin Bukhari. Idan na tafi na ba muku wasu abubuwa guda biyu in kuka rike su ba za ku yi takaici ba. Suka ce menene? Yace littafin Allah da sunnata. Wani hadisin yace littafin Allah wa itirati ahla baiti, da 'ya'yan gidana ku rike su. To sai 'yan Najeriya suka riko da Sidi Abdul Qadir Jilani saboda ya haɗe hasken jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da iliminsa da koyewarsa da irshadinsa. Allah ya ba mu albarkacinsa. Abu na uku da yasa 'yan Najeriya na hudu suka tasirantu da Sidi Abdul Qadir, tasirin da jihadin Shehu Usmanu yayi da Shehu Abdul Qadir. Domin shi Shehu Usmanu dan fodi Allah ya yarda da shi yana faɗa yace shi ba zai iya komai ba dan Shehu Abdul Qadir ba. Duk abin da aka yi na yaɗa musulunci a Najeriya an yi shi ne da tutar Shehu Abdul Qadir. Gab da zai fara jihadin nan yawan nan kasidar ya rabbi min darajati Abdul Qadiri. Haka Shehu Abdullahi dan fodi ya faɗa a littafinsa Tazyinul Waraqati. Wannan kasida ya yi ta ne yana shirin fara jihadi saboda ya rasa yadda zai. Kai ka isa ka ce za ka yi jihadi a lokacin. Maguza wannan na zamanin nan Shehu Agalangi yanka shi suka yi da ya fara da awar jihadi. Duk wanda ya fara da awar jihadi ko bayyanar da musulunci karara a lokacin to kashe shi za a yi. Nawa aka kashe da yawansu ba ka isa ba saboda tasirin da maguzanci ya a Najeriya. Ba akwai musuluncin amma kaman babu. Don haka Shehu Usmanu Allah ya yarda da shi da ya tashi zai fara jihadi sai wukar gindi inda ba shi yake faɗa da kama kafa da Sidi Abdul Qadir Jilani. Yana cewa ya rabbi min darajati Abdul Qadir, ya Allah ka taimake ni saboda wannan datti da Shehu Abdul Qadir in yi jihadi. Ya rabbi min darajati Abdul Qadir. Waƙa zance muku saboda yanzu nake jin wani bidiyo na Malam Ibrahim Kalina ban dariya, ya ce kowa ya samu waƙa ya ringa yi. To mu da muke da waƙoƙi Malam Tuba. Barakatu Ahmada fi biladillahi qad Ahmad wajen mace inda Abdul Qadiri. Ya ce gaba ɗaya garin nan barakatu Ahmada fi biladillahi qad Ahmad wajen mace inda Abdul Qadiri. Ya ce ya Allah zan fara jihadi. Arini bidinika galiban fi hadhil buldani min darajati Abdul Qadiri. Ya ce arini bidinika galiban fi hadhil buldani. Ya Allah
ka nuna min addinin ka yi nasara a wannan gari min daraja ta Abdul Qadiri saboda girman wannan dattijo Shehu Abdul Qadir wal kufra ma bida'in wa masiyatin anni ba bi kasarati jahi Abdul Qadiri yace da kafirci da bid'a Allah ka nisanta garin nan da su min daraja ta Abdul Qadiri sunni min ash-shaytani min insin wa min jinnin bijayi Shehu Abdul Qadiri arini ilahi wajha ahmad malja'i khairal wara bi makan Abdul Qadiri to ka ji fa yanda akai yanzu dan Najeriya ya zagi Shehu Abdul Qadir bai butulci ba sai Allah ya kama shi ba Shehu Usman ya dau takobi ya bankara Najeriya da kewayenta har da aljanu sai da yaki kuma yakin ƙazamin yaki saboda yaki ne na zahiri da baɗini su ma na lokacin yan bori ne da bokaye da masu ma da awai ijtihadin dan su ba wajen gwarzo ai suna da abubuwa a hannunsu na jefe-jefe amma tasirinsa da ya fake ya ɗaure igiyarsa a gindin kaba ko ya kama ƙafa da Shehu Abdul Qadir sai Allah ya taimake shi sai ya buɗe ƙofa in ma jihadin ya kwace in ya kwance sai kama kiran Shehu Abdul Qadir ana yin haka in ya ɓaci sai a ce a sanar salati 10 ga annabi da an yi salatin nan sai kama tawassuli yace wani zubin sai ya ga shehun ma wata ran bai je ba yakin birnin gwari Shehu Usman bai je ba ya tura Shehu Abdullahi da Shehu Muhammadu Bello ne ya jagoranci yakin yace da aka yi yaki suka danna mu muka koma baya a guje yace amma da Allah ya taimake mu sai muka kama nuduha muna ya kadiri kun san waye kadiri Shehu Usman dan Fodio suka dinga kiransa ya ba kadiran nan ka taimake mu yana hamdan wa shukran duk wannan yana cikin littafin tazyinul warqati saboda yan jami'a fi ba'd malimin al-abyat na Shehu Abdullahi dan Fodio yace hamdan wa shukran li rabbil wahidil bari ala halaki dugatin min bani gwari yaquduhum billa fi khailin wa fi rajulin muhajirin wa bihim jam'u ansari sai ce amamahum da'awatul qadiri lana amamana rajimatun kullu kufari yace da suka dinga kiransa sai yace sai ga da'awatul qadiri addu'a ba qadiran nan tazo sai iska fu ta fada musu sai suka koma a guje da haka aka ci binnin gwari da yaki Shehu Abdullahi yace ya ahal gwari alam ma yakfikum kashina wal jaru yasma'u ma qad halla bil jari wa zamfara ma zagzag wa ya qurbukum yace duk ku tambayi labarin ya akai da su Shehu ya kai su ƙasa ala bili amrin shabahu al-am wal asa bilal al-tamam fi sabah ila al-masa li faqad akhi la'in madaw fi jihadin bi tsuntsuwa ba'dun fi kirare wa alwasa wa ma za fa kam yawman bi kwanni matankare wa gurdam wa dan gaidam wujul aduwisa wa bumburumi mazore limazo murimuhum kanauma wa dutsan dalla salman ta haddasa wata kasiru qatlana idza sarra ghayruna fanahanu nara tilka shahadatu malbasa yace wa fina rijalun la ilaha illallah ya usman shehana ya mujaddidi malai ce ba dan kai ba da ba kira Allah a kasa ba a Najeriya kana da awa kafu dan Fodio kuma a garin da yayi aiki wanda duk yake ganin ya bushe Usman dan Fodio ku ce ya je ya kira mutanen Akwa Ibom in ya isa kai musulunci iya Akwa Ibom kadai ko a nan bara ko biya fara sai mu ce kafu dan Fodio amma inda dan Fodio ya aiki ne wallahi ba irin dan Fodio ba to albarkar jihadin Shehu Usmanu da tasirin da dan Fodio yake yana gaya musu duk wannan abin da nake samu albarkar Shehu Abdul Qadir nake samu to ya sa duk inda ya je kai addini to kuma yana hada musu yace ku rike lazumin Shehu Abdul Qadir ku shigo ciki duk kasaitan nan ta dan Fodio bai taba fita daga lazumin Shehu Abdul Qadir ba
to abinda zan faɗa na ƙarshe sai ɗara shi Abdulkadir akan duk wani babba, duk wanda ka sani Allah ya yarda da shi, idan ya zo gaban shi Abdulkadir sai ga yayi sujada ya kwanta, ko a ina ne sai ka ji ya ce Abdul Salihu, wannan Abdul Salihu. Ina jin wani tambaya an yi wa Albani tambaya, ba wannan ba Albani wannan ba, Albani na Makka can wancan Balaraban, an tambaye shi wai me zaka ce akan Shehu Abdul Qadir, sai ce ka ai wannan bawan Allah ne, sai dai dan adam ne. Sai mai tambaye ce to ai dan adam ne dama, me kake nufi? Sai ce ina nufin yana kuskure. To dama wai baya kuskure, amma dai mun ga malamin ku Ibn Taymiyyah yana ta zuga shi yace duk da haka ai ni ma ban ce wani abu ba, ni ma na ce bawan Allah ne, saboda wani abu duk wanda ya zo bayan Shehu Abdul Qadir, ko malami ko shehi ko wali, sai da ya shiga ɗariƙar Shehu Abdul Qadir sannan ya samu abin da ya samu. Wannan tambaya ce take tafa da ansa, amma wanda duk bai gane ba ga malamai nan ya tambaye su. Ka duba dai kyarma irin ta Shehu Ahmadu Rifai. Shehu Rifai ba wasa bane. Mala yana aqulu ila man nasiyatu tanjali wa tamu asrar Rifai bi basiri. Shehu Ibrahim ad-Dasuki sune almadiran suke sa fararan ka, yace zidu khudratal jilani fa innani wal jili siyani. Shehu Ahmad al-Badawi da masu uku ne, sai Shehu Abdul Qadir cikin su duk sun sallama masa. Abul Hasan Shaduli, wai Shazuli an ce in yi kwalliya ya hau kan doki, sai dan Ma'abba yana tafi a gaban sa yana ina mai neman kudubi ya zo ga kudubu Shazuli, duk mai san kudubi ya zo ga kudubu Shazuli. Allah ya dade shi. Shehu Sammani kafa kullul warafi kulli na'ibatin ya man huwal gausu ya sammanu ya madadi. Shehu Sammani ya kake ganin sa gaban Shehu Abdul Qadir? Wai shi nake cewa bi Shehu Abdul Qadir al-Jilani wa Mustafa al-Bakari zil iqan, Sidi Abdul Salam al-Baituri lasamar nurul zamani. Ba Sidi Abdul Salam ba, taguwa sama waliya Allah ce, taguwa sama. Dan in yana tafi akan ta, in yaga ta tsaya to magana take da shi, akwai arziki a gurin, akwai waliyi ko a garin ko a wajen. Hakan nazartu wa qaraitu sirran zaharali ma'araitu wa babul jannati khallaitu biyadi wiladi tabauni. Ya lashima Iliya sada maka sha'anni na inshada nabki wa dami ibadada wa shauqu laibi makanuni. Muhammad ya lashima Iliya sadat ya lal madad wa lal barakat ba'u uyuni bidama'at بذكر إلهي تشبوني. ننظر محمد بايو لسمر نور الزمان. أما أمين الله أكبر. أما سيد عبد السلام دي دنجا جنجنا سيد عبد القادر لا إله إلا الله ينا يا فارس بغداد hayya jilani an gare ya saddad ba lakatan sani yana kakkawanta da ni ya Shehu Abdul Qadir. Ya walada ummul khair ya ra'id darban yanda habi ka faqir jali audani, haka ne, min nasl fawatir wa aulad Sulaiman ka faqir audari Allah ya faris bagad
hayya jilani an ya sadda balakatan sani. Allah, ka san babba shi san babba. Shawul Islami ibn Taymiya ba irin yanda bai shura wanda yake so ya shura ba, amma in yazo kan Shawul Qadi ce kai wannan Abdul Salihun baya tabuwa, yace wannan Allah ya yarda da shi har a majmu fatawa. Allah ya ba mu albarkacin su. Da haka za ka yi ta ɗaukowa shehu na shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, sai da ya je gurin shehu Abdulkarim Sammani ya shiga ya karɓi lazimin kuma ya nutso sannan ya samu abin da ya samu. Shehu na ɗan fodiyo haka ya tattawa Maulana Amirul Jaishi, Allah ya yarda da shi. Saboda haka in ka kalla sai ka ga duk wani babba yana da alaka da shi, ko dai kai tsaye ko kuma ta kan almajirinsa. Don haka muna kamun ƙafa, Allah ya ban mu da ƙaunarsu, Allah ya cika zukatanmu da son su, Allah ya tashe mu a tutarsu. Ɗariƙar ilimi ce, ba ta yiwa sai da ilimi. Shi yasa ba a shaci faɗa ɗariƙar Qadiriyya. In baka karanta ba za ka faɗa ba. Shi yasa malam yi waka sai ce wane ne ce. An san shi kamar da ka san mahadi, dan labarin ahalil midadi, a hadisi mai ƙarfin sanadi. Wa ya faɗa? Ƙudubun sha'arani ya ce haka na, uban masana. Dukkan waliyai daga shi suka sha, shi ko daga khairul khalqi ya sha, khairul makhluqi ga jalla ya sha. Wa ya faɗa? Asarhandi mafaɗin haka na, kaɗawo uban masana. Sai rage ma hanya ya ce duba bahaja ta farihu kaga, da waɗanda a ɗabi'i an ka buga, da rubutun hannu wanda na ga sun kai mai tan na uban masana, aka ɗabu uban masana. Na san da Usaini uban masana, ɗan Musal janki kan masana, ɗan ummal khair uwar masana, baban Alawi ya zo haka na masana. Ba su cin shi na ke so sarki dan umma. In kuma ka je yar kwari ka ce ina dan umma yake to ne. Allah ya yarda. To kuma waye dan umma a Kano? Bayan akwai malam dan umma can, dan umma mai martaba sarki Ado Bayero, shi ma dan umma yake ce masa. To Allah ya ba mu albarkacin su. Da ma haka lamarin Shehu Abdul Qadir yake. Allah ya yarda, kuma duk wanda yake so ya shigo yi karatu, haka ɗariƙar take, kuma ka tagada kamar da na shimfiɗa a baya. Ba wani abu bane daban, ba wani addini bane daban. Addinin da kake yi ne kawai, makaranta ce ka shiga ta wani malami, sunan ɗariƙa kenan. Ka shiga makaranta wani malami, in ya ce ba za ka yi ɗariƙa ba, shi kuma sai kai ka tasa ɗariƙa. Ba kai ƙadiriya ba, ba kai arusiya ba, ba kai naƙashabandiya ba, ba kai arusiya ba, sai kai ka mai salafiya. Duk da sunan ɗariƙa ce. An dai za a yi musu da wani, shi da za su yi muƙabala, shi ma ɗin bai shirya ba kamar ɗayan. Da aka dai sai aka zo aka ce to ya za a yi, sai ɗibi takalmansa sai makale a hannu haka. Suka ce ya ka ɗauki takalmi kuma a hannu ka shigo mana masallaci da shi? Sai ce ai a zamanin annabi ne, da ke mai wayo ne, wai a zamanin annabi ne wani ɗan izala ya taɓa sace mata takalmi. Suka ce wannan wani irin shashanci ne, dama a zamanin annabi akwai ɗan izala? Suka ce da ba kuma ba ku a zamanin annabi, ba ɗan izala a zamanin annabi, sabon suna ne. Sai ce to shikenan an gama musu ma, shikenan ni na tafi, kuma bid'a ciki nan. To Allah ya mana muwafaka. Wallahi komai akwai shi a karatu jama'a. Kar ka bari kura ta zo ta cinye ka, saboda wanda baya cikin jama'a shi kura take tafiya da shi. Dan za ka tsaye da mutum ka ce da Allah istighfari nawa kake a rana, bai sani ba.
wallahi da yawa mutane ba su sani ba, musamman zamanin nan wasu ya samu dama yake yi. Akalla ko in kana ɗarika kullum za ka istighfarin da ba zai gaza 500 ba. La ilaha illallah so nawa kake cewa, dan ita in ka tara ta ita za ta kwace kan ka zo mutuwa. Yawan yin ta da maimaita ta da yawan ambatan da shi yake samu an ka zo mutuwa ta dawo ma. Shi yasa duk wanda yake ɗarika Sidi Abdul Qadir sai ya cika da imani. Duk ga sanan ku tambaye su a gaban su da yawa wanda suka zo cikawa da kalmar shahada suke cikawa, karara suke furta da la ilaha illallah muhammadur rasulullah, saboda fasahibu haqqan walau inda mauti yakunu waliyan gha'isan kullu sarikh. Haka Shehu Abdul Mahmud Nuruddin ya ce wallahi duk wanda ya tsaya da wannan lazimin ya rike shi kankan, ya ce wallahi sai ya zama wali ko ran da zai mutu ne. To hailala nawa kake, maliyata takarari wata sanni dinnan nawa kake? Wannan tambaya ce kowa da Allah ya ba kansa amsa, musamman yaran nan sa'anni na, in an koma gida kowa ya wa kansa hisabi. Yanda kake tantance kuɗi da kuɗi, ai baka taba daukan yan 5 ka sasa a cikin yan 100 ba, ko yan 50 ka sasa a cikin yan 1000, sai ka zauna ka ware su, wannan yan 20 wannan 50 wannan 100 wannan 500 wannan 1000. To haka aikin Allah yake, sai ka san me kake, sai ka yi wa kanka hisabi. Sallan nan ma ta liman yana ce ana ce assalamu alaikum, kawai sai mutane suka riga su tashi kamar suna jin haushin Allah. Haka kawai mal, ko tasbihin nan mutum ba zai tsaya 33 walhamdulillah wallahu akbar 33 ba. Kai an hana ka kai wannan kuma ba baka wani ba. Salati nawa kake yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama? To in ka rike waɗannan da akhlaqu, to ka zama ɗan ɗariƙa na gaskiya. In ko ba ka yi, to gaskiya ka zama ɗan da'awa. Kura ce ta bakin hanya, akuya ce ta bakin hanya, da kura ta zo za ta kwashe ta tafi da ita. Ko sirrin arzikin duniya da lahira kake so ka riƙe wannan lazim, za ka samu. Ai an san wani attajirin mai kuɗi a Kano, ɗan tata, shi ainihin mahaifinsa Aminu, ko ɗan ɗari ga Shehu Abdul Qadir, Sunusi ɗan ɗari ga Shehu Abdul Qadir. Shi ma Aminin an mata tambaya ce Qadiriyya yake. Duka dai suna cewa ita suke, ko ta zamani ce dai gashi nan suna yi dai, amma alfarmar sai an same ta. Dan an ce Sunusi ɗan tata, ko kana son ka yaudare shi a kasuwa, in kana so a baka allocation na buhun gyaɗa da yawa, ka ɗaura cikin ka taho kana zikiri. In dai yana rabon kayan kasuwan nan a gurin da gyaɗa, da ka taho kana la ilaha illallah la ilaha, kai wannan sufi ne, a bashi a ƙara mai buhu 10. Muna son ƙadirawa su kiba mala nasu. Da haka mu kama Allah, mu ban mahaluku nesa da mu kankame wuridin shehun mujila. Kar ba ka yi a raba ka da shi, kuma ba a baka wanda ya yi shi ba, ko wanda ya daidai da shi. Wannan shi na takaice. Allah ya ba mu albarka annabi. Shi yasa tutar Najeriya aka yi mata tutar Shehu Abdul Qadir, ko da kim dai na faɗa kasu ji a canja ko. Su Saddauna ne suka sa aka masa kalar Shehu Abdul Qadir, green white green, fari da kore, dama su ne kala ya Shehu Abdul Qadir. Alim su yabu sundusin khudurin wa istabak, fari da kore ita ce wannan. Duk wani abu da za a yi kawai dai faɗa ne, amma a ainihi mu magabata sun gaya mana tuta Shehu Abdul Qadir aka yi mata, kuma ya kamata ba laifi ba ne an yi, don a ainihin saka musu da abin da suka yi na alkhairi. Allah ya mana muwafaqa, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya ba mu albarka sahabbansa, Allah ya ba mu albarka Shehu Abdul Qadir al-Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Allah ka taimaka mana, abin duk da ya karfin mu Allah ya mana maganin sa. Allah ka iya mana, kai mana duban rahmat. Allah ka taimaka mana, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ka agaza mana, kai mana muwafaka, ka ba mu dacewa. Yanzu daga nan dan Najeriya idan zai tafi garuruwa irin su Pakistan, su India, su Bangladesh, kewaye nan su Canada, mamaki suke wai akwai yan Qadiriyya a Najeriya. Ba san mu ba, banda zuwan sarkin yaƙi da yake dan
cicciɓa abin yana gayyato su saboda mu cimne a cikin kunzum ba a lissafi da mu saboda mu guda nawa ne in duk 'yan Najeriya ma baki ɗayansu 'yan ƙadiriya ne to ana lissafin population ɗin iyayen indiya waɗanda suka fita maukibin shi abdulkadir sun fi 'yan Najeriya yawa iya wanda suka je maukibi duka haka furan da haka shi ya wadata gabarin wai ka zo kai ko kawai sai ka shiga cikin sa ya wadata gabarin wai sai ka shiga cikin ko baka shiga ba su wanda suke yawon a cikin gari sun san waye shi a harami na ga wani mutum Pakistan yana ya dukufa yana ibada naje nake gaishe shi muka gaisa sai ce kai dan ina ne sai na ce masa dan Najeriya ne sai na ce masa ma ni muridin Shehu Abdul Qadir wallahi sai fashe da kuka ya shiga ta zaba a haramin nan sai tashi ne na bashi sunan kawai wallahi sai tashi ne na bashi saboda inda suke ganin girman sa da irin yanda Allah ya taimaki al'umma da Shehu Abdul Qadir in kana son ka san shi ka duba ka tambayi malaman izala da malaman ahlus sunna da ake ba dauko al'ibar fi akhbari man gabar na zahabi ko ka dauko tarihul islam na zahabi ko ka dauko siyaru alamin nubala ta zahabi ko ka dauko al-bidaya wan nihaya ta ibnu kasirin da a cikin sa zaka san mu bayanin ma da muke yi wani abun da suke faɗa ma mu ba ma iya ba duka muke faɗa ba dan a ciki duk zahabi ya kawo ko kuda baya sauka akan Shehu Abdul Qadir yace karamominsa ba a samu wani wali da yake da karamar da wannan bawan Allah ya tara ba tun yana zanin gunya yake bin Allah tun yana zanin gunya yake azumi da azumi baya yin azumi baya kama mama na mahaifiyarsa sai rana ta faɗi wasa umiya fi madi bi kana shurat lam yartadi bi sadin fi muddati siyami ko wal ummu ahadatu bi sadi fil kalam haka akai lam yartadi bi sadin fi muddati siyami wal ummu ahadatu bi sadi fil kalami sallu ala tuham wa alihi irin wannan abubuwan da Allah ya bashi shi yasa ba wai iya karabutun soyayya ake masa ba san Shehu Abdul Qadir wallahi addini ne wallahi san sa addini ne san sa addini ne wallahi irin yanda Shehu Munzil ya faɗa yace ya ayyuhal amjad wa man lahu fihi al-yaqin ya ayyuhal amjad ومن له فيه اليقين ويا أولي الألباب وداد هذا الشيخ دين إذا ندهت السالين سوقوا له الأركاب واسعوا إليه زائرين وأورثوا الآقاب وداد ذا القطب الأمين نقولا إذا ندهت الصالحين إذا ندهت حقيقي يا كوما سهانكلي يا wanda suke da yaƙini ya ce wa mallahu fihi al-yaqin ya wanda suke da yaqini ya ce ya masu hankali widadu hadha shaykhidin ya ce wallahi san wannan shehin addini ne ya ce su ƙulahul arkab duk wanda yake da kuɗi ya je Iraki ya ziyarce shi ko yakin da Saddam ya na farko zuwa ya aka hasko shi duniya ta ganshi yana kama kaba da Sidi Abdul Qadir yakin tekun fashe da wannan ya nasara ya ce wa aurisul aqab ku koya wa 'ya'yanku widada zal qudbil amin san wannan shehin saboda san sa addini ne kun san dalili shine jirgin dan aka shiga ba a nutsewa
babban jirgi bai nuta ba. Magana ce mai girma wanda duk ya shiga jirgin nan to ba zai nutse ba kuma ba zai cikin fargaba ba. Idan kaga mutum yana wani abu tafka daban ya sauka daga kan koyarwar Shehu Abdul Qadir. Amma mala ya ce wallahi sallah, zakka, azumi, haji, tauhidin Abdul Qadir kowa ya shi ba zai kuna ba. Ka zauna akan koyarwar da suka yi da koyarwar da sarkin yaƙi wanda ma yake yayi ta akan koyarwar Shehu Abdul Qadir. In ka yi ta wallahi ba abin da zai zo ya fauce ka, sai dai kallo, sai ka zama ban sha'awa, sai ka zama abin misali da yabo kyakkyawa. Yanda duk inda ka shiga din nan zaka ji ala ragami amfi hasudihim, ko sun yadda ko ba su yadda ba zaka ji ana yaba musu, ana cewa suwana malamai ne, an yadda suwana malamai ne, an yadda suwana bayin Allah ne. To biyayyar da suka yi akan wannan tafarkin shine Allah ya taimake su kai gaci. Idan mutum ya tsaya wallahi ya ba kansa aminci, yayi silke da karbe kuma wanda ba za a fuda shi ba. Allah kai mana muwafaqa, Allah ka tsare mu, Allah ka ban mu a tafarki madaidaici. Wannan tafarki na Sidi Abdul Qadir Jilani Allah ya kara masa daukaka, Allah ka kara masa daukaka, Allah ka ba mu albarkar Shehu Abdul Qadir, Allah ka ba mu albarkar wato almajiransa da muridansa da waɗanda suka ɗosana daga shi. Allah ka taimake mu, Allah ka lissafa mu a cikin masoyansa, masu ƙaunarsa, muridansa, masu kwaikwayo da shi. Ba zan manta da malaminmu ba, Shehu Malam Uba Tingal, Allah ya jaddada masa rahma. Da shi ake wannan zaman. Ina yara lokacin ashe sai na ga ashe wauta miki, kamata ya ma duk mu ba musu ringa yin maulidin. Wai sai suna zaune a nan mu ta magana. Haka zai ɗauka ba ya tafi can unguwa maulidi ma da muke. Dan Allah ya sa ma sai mu ce to mala a sa albarka, a sa albarka. Bai taɓa lissafa mu yara ban. Ce wa'annan yaran ka an haife mu an yi jika da mu. Wallahi wani zubin ma gaje wai sai tashi da guri ya ce sai na zauna. Ce ba zai yi ba kar makalla. Sai ce sai ka zauna. Ba mu gane abin da suke nufi ba. Allah ya ji kansa, ya jaddada wa malar rahma, ya ba mu albarkarsa kuma ya inganta bayansa. Da duka malamanmu, muƙaddamanmu, su Shehu Malam ɗan iya, masana Allah, masoya Shehu Abdul Qadir Jilani, ka in lissafin za a yi da yawa. Su Malam Abbasu muƙaddam, ga su Malam Aminu Zaina, Allah ya jaddada masa rahama. Duk kyarmar Shehu Abdul Qadir ce ta mata tasiri. Ƙaunarsa da annabi da san waɗannan bayan Allah, in dai an jeri sai ka zama na daban. Ko ba haka bane? To haka ne. Allah ya jaddada musu rahama. Malam wana, malam za ka yi ta kira da yawa. To gaba ɗayansu Allah ya ba mu albarkacinsu. Yadda suka gama lafiya, Allah ka taimake mu, mu ma mu gama lafiya. Allah ka mana duwar rahama, Allah ka agaza mana. Wanda suka shirya wannan taro Allah ya saka musu da alkhairi, shi da duka mataimakansa su Malam Aminu da shi ga su Sharunan duka dai da mataimakan a kewaye da suka dafa masa, wanda duk ya zo ko da shawara ne ko da halatta ko da gudunmawa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yi masa duka damuwarsa albarkar shugaba alaihi salatu wassalam. To duk da ba ni mai gabatarwa ba, kafin a yi addu'a zan roƙi ga Malam Albaru Iman zai mana kasida a cikin kasidin nasa masu dukan zuciya, da kuma sai ba a sa albarka kuma sai a yi addu'a, sai Allah ya sake nuna mana wata shekarar cikin lafiya da aminci. Allah ya mana muwafaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahar al-ilmi wal karamati. Wane mutum? Allah, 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 Rabbana. Allah, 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 Rabbana. Allah, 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 Allah,
Allah, Allah, Allah, Allah, إنما نحن كلنا